Wadda yakan taimaka ma yara marasa ƙarfi a makarantu ta wajejen abin da suke buƙata, kamar littattafai, takalma, yunifom da kuma gyaran makaranta. Idan makaranta na buƙatar wani abu, yakan taimaka a gyara ko allo ko kujeri da sauransu ko mono. Saboda haka muna godiya, kuma dama an ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinga. Saboda haka gwamnati dole sai ana taimaka mata. To inda ana samun irin waɗannan mutanen, to gaskiya da ilimi ya ƙara haɓaka ta ko'ina. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi. Sannan ku a wannan makarantar kamar cikin abubuwan da ka lissafa irin mono, gyaran allo, kujeru, to wani kira za ku yi game da Dr. Abdullahi Liman Dan Maliki? Wani irin gudunmawa kuke bukata shi ma yanzu taka rawar shi a gare ku? To gudunmawar da muke bukata gare shi, yanda yake taimaka ma al'umma a duk lokacin da bukatar shi ta a taimake shi ya zo, in Allah yadda za mu ba da gudunmawa ta a taimake shi. Kuma kamar maganar da na cewa allo haka da sauran kayan aiki, 'yan gyare-gyare muna da su kam. To amma kamar yanzu duk makarantar nan kujerun zama ma wanda malami zai tsaya ya darasi a aji, so babu. So mukan kira, muna bukata ya zo ya taimaka mu in Allah ya yarda. Mun gode.